kai an shi kai ma an shi gode sarki amma a garin nan wace makaranta ce ake biyan 20,000 Allah hana babu sarki yara ku ce Allah ya hana ba ta me ce matsalar nan wallahi ko mara kuka ta hawayenka kawai sun cika ya sun cika yau sai mu shaya zan bada mugiya yau Allah ya hana babu. Sai dai za ka ba mu 100,000. 100,000 kuma na me? Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na basu. Ga wannan yin kanka, ni ban saka ba, ko na saka? Salim, Allah fa ya hana babu. Allah ya hana babu, amma kuma ai ba dole bane ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko. Allah ya hana babu. Na ci maka bashi. Bashi ka ci min? Nawa ne kuɗinka? 200,000. Tabbata. Dan Adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa dan uwa rabin jiki ne. Kai wannan nake jin wallahi wannan dan dogo ne. Dan gaba da falgoran dogo ne. Ɗan dogo? Kalle muka ce mana ɗan dogo? Kai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta dauko da bata shigo da wani ba. Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba. Gida ne aka maida shi lawai kuma shi ya san yana da ƴan uwa maraya. Ai wannan tali shine bunnin. Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa dan kaga tasa taka tayi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka. Gwangwala a hauka ka mame ka hau mutum ka zauna daidai. A lafiya dai sarki. Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba. Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ka. Ko a ƙauye ba a yi min in raga. Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse. Me gadi baka ji na ina ta hon? Tun azna zo ina ta yin hon kai za kai kwance. Ne kike ce ma mai gadi? Kai ne mai gadi mana. Me kai? To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba. Zo mu shi. Ba inda za ta wallahi. Wada Allah ina ku tarkato wannan. Ni ne tarkace? A'a ba wada abu nake. Ai samun guri ne kuturu gada cikin rama ko ko dai. To bari ki ga tarkace. Bari ta Allah ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdul Aziz Dan Small. kuma ke gaya masa ina da ɗan motsuwa ne. To shikenan. Tunda yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A cikin kai da Allah ya sa ka zama DPO. DPO? Na? ina captain zama. Ba DPO ba na kai da Allah sa ka zama kofur. Zace kofur. Allah ya hana babu. Ba da umarni Ali Gomazak. Ai duk ɗan da ya ce wacce ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba. bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan sai dai kai da ya kana kanka bacci To ɗan ga yadda za a yi. ka gama ihun sai kai waje. Dan Allah dan Annabi ya kai hakuri. Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi. abin ya ishe ka haka wannan iyali na ce ba za ka kita mata hadi ina ji ina da Allah ya hana babu. Shirin Global Time Movies.